raina. Wayan ban da ke wa za ta bangurin kwana, wa za ta nuna mini so da ƙauna. Abinda nake so ki da yin nazargina, abinda kika gani ki tambaya ta. Ina aikata zana amsa, in ban aikata ba ya zan amsa. Ƙaunar ki raina ta cakan kusa, tunda na fara mai zai sa na kasa. Na yo da kwan kaya daga nesa, ba za na sare ba sai na akai su gida. Masu koyo ne waɗanda nake wa bita, waɗansu abokanan sana'ata, amma cikin wasu babu budurwata. Kiyo tunanin kalar wacce zan nema, kamar yake kina cikin ɗakina. Wacce kalar mace ce wacce zan nema, wacce za ta share min hawaye na, wacce za ta cika mini burina, wacce za mu yi zama cikin lumana. A cikin nan na san ba ki gano ta ba, abinda kike min ba duk ya ba. Don mai kalar halin ki ma ba a haifa ba, ban zan wahala da kaina gurin bincike ba. Mai kyan ado da kyan tafiya, mai kyan sufa da kyan ijiya, ni daga ke na fara soyayya, sannan daga ke na daina soyayya. Na cika buri.